yan Ikhwan Muslim Brothers su ne farkon wanda suka mara ma kiristoci akan kiraye-kiraye haɗa kan addinai. Don kuma musulmi kar ka yi mamakin abin da injiniya Sanusi Kwatar Bushi ya yi na yadda a buɗe ofis a joyin da ke a goye rima domin a haɗa kan matasan musulmi da matasan kiristoci. Ofis kuma na biyu aka buɗe shi ranar audio coci na da ke kusa da audio kusa da tankin ruwa ba mu yi tarukan su da muka sha bayani a kan su a motsin karma da kuma kiristeci. Kar ku yi mamaki kuma fitowar Aminu Aliyu a gidan rediyon FM da ke nan garin Gusau tare da wani fasto suna shirye-shirye na kiraye-kiraye akan nuna ma mutane hadarin cin hanci da rashawa. Kan ku yi mamakin wannan. Haka babban sakatare da ke ba da lamura addini kira da 'yan jarida suka yi da shi shi ma ya goyi bayan wannan tafiya ta haɗa kan matasan musulmi da kiristoci bai kuma da kokarin haɓaka jihar Zamfara. Kan ku yi mamakin wannan. Domin jagororinsu na 'yan buraza su da suka asasa wannan mummunar aƙida. Domin su ɗan kuwa su da mutanen farko da suka haɗa kai da kiristoci cewa zo a yi kira haɗa kai su kira abu wani lokaci da zaman lafiya ko don samar da zaman lafiya wani su kira abun da sunan tattaunawa tsakanin mabiya addini ko su kira abun da sunan fahimtar abin da ke wajen waninka da dai sunaye batattu na yaudara da cin amana da suke ta amfani da su kar ku yi mamaki jagororinsu su suka fara su akan wannan hanya bari da babu tarihi a gurguje shugaban tafiyar yan Ikhwan Hassan al-Banna ya tafi da su da wadannan mutane guda biyu Shawari Dinin Abzani da kuma Muhammadu Abu wanda su ne suka fara fice a wannan zamani namu wajen kiraye-kirayen haɗa kan addinai suka suka tabbatar da wannan ka duba da littafin Hassan al-Banna littafi da farko mai suna Assalamu bil Islam da littafin da na biyu mai suna Da'awatuna duk wannan littafai da Hassan al-Banna ya fi cewa abin kulawa game da mutane shine mutuntaka inda kai mutum ne to shi ke na kai dan uwa ne kuma kai abokin tafiya ba a kula da musulunci ne ko kafirci ka ku duba wannan littafin guda biyu har yake ba daidai bane abin da mutane suke faɗa yace wai da'awar su wai ta zo ne karɓar kan mutane yace ko kusa su da'awar su ta zo ne ta haɗe mabiya addini daban-daban haka Hassan sallallahu alaihi wasallam haka yake jama'a bari ga yau da'awar ɗan Ikhwa ba wai an samar da ita bane dan ta zama kishiyar wata aqida cikin aqidu ko ta zama kishiyar wani addini cikin addinai yace har Yahudawa da suke zaune a wannan kasa tamu wato kasar Egypt yace ba kun take tsakanin mu da su ina ke shawo ala ka dubi littafin kafin da Ikhwan na Asisi duk da na farko shafi na 21 haka a shekarar 1946 lokacin da Amerika ta nada wata tawaga tsakanin da Ingila aka hada wani kwamiti ɗan Amerika da ƴan Ingila suka je kasar Misira domin su tattauna da manyan mutane game da abin da ke kasar Falastin cikin wannan sai jawabai akwai Hassan al-Banna a lokacin da abin da yake cewa mu ba jayayyar ku Yahudawa ba wai jayayya ba ce ta addini yace wai domin Qur'ani ne girma ya umarce mu da mu yi sahu guda da su ya kuma umarce mu da mu yi abuka da su da aka ga su ne ba su wannan magana sai Allah gafar da malam ne da hukunci wajen ba wannan magana yace wannan mummunar magana ce ba ta tiya yace Yahudawa ai su ne mafi kiyayyar mutane ga mu'minai sun fi kowa kiyayya da mu'minai daga Allah ya ce da ta shigar da ashiddan nasa adawa za ka samu ne suka fi kowa tsananin adawa duk da zina amanu wanda suka yi imani al-Yahudawa wanda zina ashiraku wanda suka yi shirka haka Hassan banda yake cewa mutuntaka ita abun kulawa ba wai addini ba ita kai mutum ne to mutuntaka ce ita abun kulawa ba wai addini da suke kai shi ba da ka yi faɗa a cikin littafin da mai suna nahwul nur wanda littafin yana cikin littafin Hassan banna da aka buga aka gani cikin littafi daya aka samu littafin rasail Hassan banna ko majmu' rasail Hassan banna ka duba shafin sa na 184 kaga abin Hassan banna yake fa yake mutuntaka ita abun kula in dai kai mutum ne to dole a yi tare da kai dole a mutunta ka dole a haɗe da kai sannan ku zo ku ci abin da kai ko yake faɗa shi ne Ikhwan a cikin littafin haka ne suna Jarasat Islamiyya kafi da 80 zuwa 81 shi ma cewa yayi muna kira zuwa ga tsari wanda zai zo ya haɗa dukkanin aƙidun addinai zo su rayu cikin inuwa ɗaya suna da ƴanci sannan kuma ba bambanci tsakanin su yace muna kira zuwa ga wannan tsari har kuma sai da kuma yake cewa Shuriya da Kiristoci yake tare muke da su a cunkushe a cakuɗe haka muke da su muna gudu da manufofin su haka ma a cikin littafin nasa mai suna Assalamu al'alami ya dinga yaban Kiristoci yana jinjina musu yana cewa ya kamata a cikin a yi tafiya tare da su don kuma musulmi saboda Allah irin wa'annan mutane ya ma halitta irin wanda ke bada wannan magana a bashi dama ya yi magana gaban musulmi balle a ce wa'annan wai jagorori ne na canji jagorori ne na gwagwarmaya sai wanda bai zama addini ba haka ma Mustapha
Asubai shi ko dan kasar Syria ne shi ne shugaban yan uwa a kasar Syria shi ba ku zo ku ji abin da yake cewa yace kar ku dauki cewa wai musulunci addini ne da ke kama da kiristanci kai sai ku ji wannan magana wai kada ku yi tunanin musulunci addini ne mai kama da kiristanci musulunci yana da kirari da kiristanci akan cewa addini ne mai tsarki abin da Mustafa Asubai shugaban yan uwa na da a kasar Egypt a kasar Syria yake faɗa kenan yace musulunci baya bambantawa tsakanin musulmi da kirista abin da bai shi Allahu akbar yanzu musulmi da san musulunci zai faɗa wannan magana yace musulunci bai bambanta tsakanin musulmi da kirista alhali Allah ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimin zai yi musa musulmi zama kamar kafirai Allah ya zai mai haka ce ayoyi da yawa Allah ya faɗi cewa zai yi wa addinin da musulmi kirista da sauran kafirai gaba ɗaya haka manzo Allah ya ce a cikin hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito hadisin Usama ibn Zaid manzo Allah ya ce musulmi zai gadon kafiri kafiri zai gadon musulmi su zuwa da bambanci ko gado uwaye da suka haife ka uwaye da na tsatsu in kafirai ne kai musulmi ba a gado in kai kafiri ne su musulmi ba su gadon ka to kai wani zai zo ke mana wai ba bambanci tsakanin musulmi da kirista tun da wannan magana mai buri mai wani mai aiki wanda ba su da ana ce musulmi ya faɗi ta haka har yanzu Mustafa الصباحي تفسير التابع الأولى معركة الدستور فبنقال الكونستيوشن يجي مسلمتي يلا كلمة مع الدين الكريستي يلا قوة إيمان بشوال ويشي ما الدين للنسامة من يبقى لك الناس ولا للتابع أقولنا هذا كياتي مسلمتي تلتن ياتي يهود ياتي كريستوسي كافرين يهودا كافرين هكذا ما غزالي وانا دا aka yi nasara wanda duka mun muna bai zamani da shi da ya rasu shekara ba su 20 ko 20 da wani abu da rasuwa shi ma ɗaya ne da cikin manyan jagororin yan ikhwa wanda ya tasirantu da sai da foto shi ma da abin da yake so a cikin tafin sa min huda na Allah a cikin shafi na 66 cewa yayi muna mika hannayenmu muna kai kunnuwanmu muna natsuwa a cikin zukatanmu da duk wani kira da yake daga muryarsa yana ana kiraye da wannan kira na abu a haɗa kan addinai a kuma kusanto da junan da ci da nefa ko da ya rasu ya ba wace shekara cikin baya yana cikin wannan tsuha kamar shi wannan magana yace su suna mika hannayensu suna kashe kunnuwansu suna natsuwa da duk wani kira da ke daidaita addinai yake ko ne mai kusanto da suna duk kiran da aka yi da tsohon shi da kofi ta ya tashi ya hau jirgi ya je wajen kira har kan addinai Allah sarki kai ka ce wanda ke faɗa wannan magana ya mance da cewa Allah afa ghayra dinillahi yabu Allah bai faɗa haka wannan addinin Allah ce ne to ba da uwa uba ka zo wajen Yusuf Karbawi Allah ya yanke harshen wannan mugun mutum yana nan da rai a kasar kafa yana barna yana fasadi diri sarkin barna shi kamar wannan maganganun nasa sun ga wancan muni duk da kare-karen su ne shi ma bari ya ce ba a bambanci tsakanin musulmi da kirista kace kiristoci ɗan uwanmu ne ɗan uwansu ne can ya faɗi wannan a cikin shirin da aljazira take gabatarwa na larabci shirin da ake ce ma a shari'atu wal haya a ranar 12 ga watan 11 1997 ya faɗi wannan magana duk duniya na kallon shi haka ba cikin wani tafi na shi da suna fatawa muhasira juzuyin sa na ɗai tafi na 668 ya faɗi irin wannan magana haka a cikin tafin sa risalatul ukhuwa shafi na 19 ya ce adawar da ke tsakanin su da Yahudawa yace adawa ce kawai ta kasa ba ta addini ba haka yace babu laifi dan musulmi ya so wanda ba musulmi ba haka ya faɗi dan musulmi ya so yayya da wanda ba musulmi ba ya so shi ya sauke shi ba ko ka duba littafin sa mai suna al-halal wal haram fil islam ka duba ko littafin sa awlawiyat al-harb fil islam al-islamiyya fi al-marhala al-qadima كان ده دليل تقريب الشدة لكن ما هو في تغيير سوريا لكذا الآن يقول أنا بشر في القرآن بعض أبو الإيمان ده الله درانا كرشي كنا سوريا لو أنت بقى لإيرا بلاد مجيء الله كذلك يهودا يدرسوا كودا هو يشيل كودا تنجي شيل كودا مخزن تنجي الله شبيه يوم تيسوس وما الله هو يدرس يوم في القرآن لكن كمان يهودا يدرسوا في مصر ما شيء شيء ما عليه في أسوكاي فهذا سبب ذلك كتب دكان أنت إخوان أقول نفسي الدنيا هذا يقول ولا لا تقول wanda suke da rai yau a duniya in bada karbawan da ya wuce kusa duk wanda muka ambata sun mutu to dawo zuwa masu rai yanzu duk suna da irin wannan ra'ayi kafin mu rufe lokacin da Papa Roma ya mutu karbawan da muke magana a kan shi cikin wancan shirin da yake gabatarwa a Jazeera a ranar 3 ga watan 4 2005 ya fito yana shiri yana faɗa cewa Allah sarki babban malami Papa Roma ya rasu wallahi tallahi mana yace duniya ta ji labarin mutuwar shi da haka muna mai yan uwan mu kiristoci ta aziyar mutuwar shi babu kuma abin da za mu ci illa mu ce Allah ya ce kai saboda famar da yayi wajen samar da zaman lafiya a duniya da kuma gaje ta asirin kirista da yayi yace muna roƙon Allah ya musanya ma kiristoci wani wanda ya bi shi ya kuma musulmi
kowa ya sani Allah da girma ɗaukaka ya ce bai yiwuwa ga annabi da wanda suka yi imani su nemi gafara ga mushrikai ko da danki su ne makusanta bayan sun tabbatar da yan wuta ne amma ga shi yana cewa wani yana cewa kafaro ma Allah ji kai yana makin sojin duniya ta aziyar mutuwa kafaro haka ne yan uwa dukkan yan uwa duk da suke a duniya suna da irin wannan biya ko maganganu da kamar amru Khalid wani fitaccen mai wa'azi ne in yana wa'azi ana taruwa a cika sai ke wa'azi yana da ban dariya yana hada wata fara yan mata wajen wa'azi yana da irin wannan ra'ayi dan misali haka Dr. Hassan Turabi shi ma da ya mutu shekara biyar suka wuce ne ko kasar shekara biyar shi mana da wannan ra'ayi akwai kuma Abdulmajid Al-Fantani shi ma na kasar Yaman ne shi mana da wannan ra'ayi haka akwai Arif Suwaidani malamin tarihin nan dan kasar Kuwait shi mana da wannan ra'ayi haka Ahmad Yasin ta Cizon nan duk da tsohon shi kuma kaga abin da ke game da Yahudawa sai to ta ga wani bambanci da kansu da Yahudawa yace fada su da Yahudawa fadan tsakani to rike musu gari sun mamaye musu gari to ne ke hada su haka ma sahada na kasar Tunisia ne shi ma ba haka da dai kai karo da yawa za ka nake muku dan uwa kar ku yi mamaki abin da Aminu Aliyu yayi na haduwa da Kirista suna shiri wai dan neman su nuna mutane illa jin rashawa kar ku yi mamaki da injiniya da dudu ga garbashi ya rubuta Kiristoci har ya bude masu ofis a ma'aikatar shi da sunan ofis din musulmi su kuma Kiristoci suka bude coci ta da kyau take audio dan Ahmadu Bello Wai kusa da tankin ruwa haka kuma sun samu lafi za su yi aiki iri guda na hada kan matasa ko idan da yan jarida suka yi da babban sakatare da ma'aikatar zama a addini Muhammad Shinkati ya karfafa wannan da tsaye to duk wanda yan kuwa ne da ka fata ba ɗan su shugabannin su jagororin su ko ji akidun su game da hada kan addini wannan ne musu tasiri na ga muku wannan ne domin ko dena mamaki suna kan ra'ayi ne mummuna da jagororin su hukumar nasu